This girl that we came to the class together with. Okay, you mean Aisha? Whatever you call her, ina ƙaunarta. I want you to irin ka zama min tsani. Okay, sir. Okay, ba matsala, inshallah. About what you told me the last time, are you serious? Why would I ask me whether I'm serious? Why would I play with your heart? You know that I'm not that kind of people. I'm very serious. Amma if you're serious, zan iya gaya musu. Ki gaya musu. I'm very sure. Ya kowa da kowa. So yanzu you're in love with me. Yes. Da gaske? Gaskiyan gaske. You have a pen? Okay. This is improper. Ajia, please go back to your class. I said go back to your class. Walaikum salam. Walaikum. How was it? Alhamdulillah. So dama da tun da told me da ka gaya min yanzu da na cika ma da na cika ma da Thank you very much. So you are more than that. You are indeed one of the best students in this school when it comes to human behavior and character. Okay, my Thank you very much. She's yours. We shall meet. Okay, later. We have something very important to discuss. Later. We shall meet. Is this for real? Yes, for real. God. You know, I even wanted meeting you, but I couldn't. But it's good. You sent Aliko. Now it's very easy. Are you sure? Yes. That Allah permit me to recite some Indian songs for you. You're very free. Thanks to be to God. Thanks. To Allah ya tabbatar da haka. Allah ya sa haka ya zama gaskiya. Sani ya na ganka kwana biyu fes da kai kana yawan sarrafa kwamfuta da daga waya yau kana Abuja gobe kana Kaduna kuma na san ba boko kai ba ko ni da ne digiri ma boko gashi ne ma nake na wulakanta saboda rashin aikin yi sirrin shine Jamil Chiroma College of Science and Technology domin kuwa sun samar mana da wasu muhimman programs guda uku waɗanda za su samar mana da ayyukan yi na ɗaya graphics camera and editing na biyu software development and website design na uku CCTV camera installation with remote viewing and tracking software. Ya kake faɗa min programs ɗin da sai an je irin su India? INES ce ta zo kusa akan waɗannan programs ɗin guda uku. Jamil Chiroma College of Science and Technology ta shirya muku babban bonanzar sallah inda za a yi rijista akan 5,000 kacal akan kowane programs. Yin wa'annan programs ɗin guda uku zai ba ku damar yin ayyuka a gurare kamar haka: gidajen talabijin, masana'antar fim, gidajen jaridu, supermarkets, hotels, bankuna, makarantu da dai sauransu. Shi kuma software tracking zai ba ku damar yin sana'ar gano wayoyi ko motocin da aka sace da ma ba ku damar bibiyar wayoyin 'ya'yanku don kula da tarbiyyarsu. Ku garzaya Jamil Chiroma College of Science and Technology don siyan fam da yin rijista da ke kan titin Airport Road kusa da Sarkin Yaƙi daura da gidan man AA Rano ko ta lambar waya kamar haka: 08071788790 08071788790.